Salim, ni fa na yanke shawara. Ummi za ta ci gaba da zama a wajen Buba da Natu. Domin zaman ta a cikin gidan nan hadari ne gaskiya. To inna. Ai babu wani abu. Allah ya sa hakan shi ya fa alkhairi. Buba, nagode Ubangiji Allah saka ma da alkhairi. Ka cika amini nagari kuma dan uwa. Domin ba dan kai ba, wallahi ban san halin da Salim zai shiga ba a rayuwa. Ka taimaka mana 100% Allah saka ma da alkhairi kaji. Amin inna. Ai babu komai. Saboda ai da mu da ku yanzu duk mun zama daya. Kuma duk abin da ne wa Salim. Ai ban fada ba. To. Idan kin gama sai ki zo mu tafi ko? Ai mana na gama. Ai ba ku kadai za ku tafi ba Buba. Har da ni za mu tafi kafa ta kafafu. Inna zaki da kasu ne? A'a. Gaskiya ni ma bin su zan yi. Ki bi su kuma inna. Kamar yaya ki bi su? Salim, ai ba iya ummi ba kadai. Ni kaina wallahi ba zan iya zama da ku a cikin gidan nan ba. Saboda haka Salim zan bar ku da kai da matarka ku sha iska. Amma zan ringa zuwa ina duba ka akai akai insha Allah. Saboda haka yanzu mun gama magana da Buba. Akwai inda zan je in zauna ya tanadan min shi har iya mudin rayuwa ta. Saboda haka zan ringa leko ka lokaci lokaci. Allah dan annabi inna. Ashe dai baki yafe min ba ku? Dan Allah dan annabi ni dai ba na san a ce kin ba gidan nan. Gaskiya ki zauna mu zauna tare da ki. Yanzu kya banni ni da wannan yarinyar ni kadai inna. Salim, na yafe maka. Duniya da lahira duk abin da kai min na yafe ma. Amma gaskiya ba zan dade zama da kai a cikin gidan nan ba na gaji. Tafiya zan yi. In ba ka manta ba da can baba tare muke zaune da ni da kai da matanka ba. Amma yanzu tunda Atika ta shigo, abu ya lalace to na barka kai da Atika ku zauna. Ni na ƙara gaba. Ki taimake ni inna dan Allah dan annabi kai ki tafi. Atika. Atika. Yawa. Atika. Dan Allah. Dan annabi. In dai akwai kuɗi a gurin ki, ki bani naira 1000. Ina so in je asibiti. Wallahi ko sisi ba na magani. Ni ce zan baka kuɗin da zaka riki a hannunka? Wai ina albashinka? Tinga, ni fa wannan albashin tun watan shekarun jiya ban ƙara karɓa ko naira ɗaya ba. Saboda ni kawai na mai da abin na Allah da annabi. Menene koma na Allah da annabi? Auren namu mana. Tinga, ni fa tun watan shekarun jiyan nan ban ƙara karɓa ko naira a wajen Mubarak ba. Na hakura da karɓo kuɗi a wajen wani Mubarak kawai auren mu ya koma na zumunci. To kaga kenan tunda auren mu ya koma na Allah da annabi sai ka bari idan ka je can lahira. Idan akwai likitoci a can sa duba ka. Amma ni ba zan ɗauki kuɗi na baka ba. Ka gane?